Alaba da lahiya, bako zuri ya ce don biya ka sokai baban sa ne kuma ga ɗan damben nan barjan. Come on.
nuna kisa goma dari biyan dan dambe ne aikin bangana kana wa cewa mutum kisa goma ya rarrahu ya rarrahu gaba ɗaya sai ya rama gaba ɗaya sai ya rama to haka ga ba huda haka ba lokaci ne ina ina zuwa lokaci ne na yanzu dan dambe lokacin ku yayi kuma duk abin da aka hadiya da lokacin ku yayi ko ku ya so ko kan mutum ya so kai dan dambe ga tushen kudin da Allah ya sa ku kusun da hin ku akai ne wanda gidan gidan shine wanda gidan shine tushen duk wani mai da kuri wanda gidan ne don nan an ka fara an ka huda mu dan dambe kudi na an ka huda mu dan dambe a azamai mota na an ka na an ka azamu dan dambe 2500 dukkan waro ya fito babu abin da ban kuma dan dambe ban kuma a Najeriya ne gidan gidan nowa dan dambe a cikin ba da 2500 mun ba da 2500 mun ba da 2500 ko wani ayya dan dambe wannan gidan ne wannan gidan ne don haka ga nan ne lokacin da ina cewa in ba ku kuɗi ana cewa ina banna ku ana cewa ina banna ku lokacin da jaramta ta tar mini ai da kuɗi aka amfani da ku ku kun kafa gidana don haka ga babu hada yanzu wannan zamani akwai manya akwai manya ga su alhaji dan ku hukumar daura su a ma'aji hayya duk uban da ya hada suna taka mai buri ba wai sai an je wani wuri ba ba sai an je wani wuri ba muna da shugabobi wanda kuma shugabobi suke a Najeriya gidan dambe wanda gidan dambe duk inda kuma dambe yake nan kuma taka mai buri na Abuja aka taka mai buri ya daga san duk Najeriya inda ka yi iskancinka na gaba wa hamura da rike mawuya ba haka mu duk inda ka yi iskancinka ga wurin rike mawuya ne ga su nan zan yi ni ina jehe zamana don haka Allah ba mu sa Allah ya sa ta shi lafiya abin da ya kamata wadannan da
Thank you.